wayan Android ko kuma kwamfuta tana tare da wasu abubuwa na sirrika wanda za su iya taimakawa wajen misali bin diddigin mutum ko kuma ganowa mutum ko wani abu makamancin haka. Na yi status ko kuma na yi bayani kan cewa za mu yi tutorial kan yadda za ka iya ganin wato za ka iya sauraron kiran da mutum yake yi ta cikin wayanka, sannan kuma kana iya ganin chatting ko kuma messages da mutum yake yi a cikin wayarsa ta cikin wayarka ba tare da ya sani ba. So akwai tambayoyi da yawa ko kuma akwai bukatan cewa ana so a yi wannan abun wanda mutane da yawa suka tura mu. So abu na farko da na fara lura da shi shine wannan bidiyon ilimi ne kuma za mu yi shi don ilimantarwa. So duk da haka za mu yi yarjejeniya da wanda za su kalli bidiyon ko kuma wanda za su siya bidiyon, saboda wannan bidiyon ba na free ba ne. Dukkan wanda yake so, tunda za mu haɗa abu guda biyu ne, wato yadda za ka yi sofayin call da kuma yadda za ka yi sofayin messages. So zai zama cewa bidiyon na sayarwa ne wanda yake da interest yana iya yin magana, za a faɗa mashi kuɗi da kuma dokokin bidiyon, sannan kuma za mu ba shi link inda zai je ya ga wannan bidiyon da dukkan wasu abubuwa da ake bukata. So kafin mu tsunduma wajen gabatar da shi tutorial din, akwai abubuwan da ya kamata mu fahimta. So idan misali aka yi maganar harkar technology ko wani abu makamancin haka ko kuma harkar hacking ko wani abu, so abin da yake fara zuwa ran mutum shine za ka yi abu ba tare da kowa ya sani ba, ko kuma za ka iya yin wani abu wanda zai ba wa mutane mamaki. In fact haka ne. So wajen gabatar da wannan abun, misali kaman yadda za ka bibi kiran mutum ko kuma yadda za ka bibi yadda mutum yake gudanar da abubuwa akan wayarsa, so akwai sharuɗa ko kuma akwai hanyoyin da ya kamata a ce ka bi su. Misali kowace Android ko kuma kowane kwamfuta tana da wani abu da ake cewa IP address. IP address shine wanda zai taimaka ma wajen misali shiga intanet ko kuma wajen gudanar da aiki da kwamfutar ka ko kuma wayarka. So cikin wannan tutorial za mu yi bayani ko kuma za mu nuna wato hanyoyin da za ka iya bi, misali ka iya reaching target ko kuma ka iya ganowa ire-iren wannan abun. Misali tunda ya kasance kana so ka fi diddigin mutum, to wani mataki ya kamata ka yi? Dole za ka buƙaci ka samu wani abu wanda zai assessing ɗinka da shi. Idan na ce assessing, ina nufin misali wani abu wanda zai alakanta ka da shi. Yana misali yana yin browsing da wayarsa. So tunda yana browsing da wayarsa, kuma kowace waya da za ka yi browsing ko kuma kowace kwamfuta akwai abin da ake cewa IP address. So matakin farko shine za mu fara ganowa wannan IP address, ko kuma za mu iya ganowa misali number wayan da yake aiki da ita, ko kuma muna iya ganowa let's say misali wifi da yake aiki da shi ko wani makamancin wannan. So abubuwan suna da fa'idi sosai ta yadda mun shiga cikin tutorial din tsundum za ku iya fahimtar dukkan abin da nake so in nuna mana ko in gabatar mana akan shi wannan tutorial din. So amma kafin mu je mu, kamar yadda na faɗa a farko, shine wannan bidiyo zai kasance bidiyo ne wanda za a sai da shi, sannan kuma akwai doka akan shi, saboda za mu yi wannan tutorial ne ko za mu yi wannan bidiyo ne domin ilimantarwa da kuma faɗakarwa, ba mu bukata ko kuma niyyar cutar da wani ko na makamancin wannan. So wannan kenan.